Bosho, na ce ka dora mu kowane dan kungiyar Kano da haraji. Da gaske ne? Baka ma sani ba? Ni in zaka ban kuɗi fa za mu zauna lafiya. Ba sarki Ali me zaka ce akan haka? Wannan mutumin ko banda da shi. Oke, to shikenan. Duk mutumin da bai biya ba wallahi sai ya biya yau. Allah sai an yi balansin dina yau. Kai Bosho tsohuwa ta ce ka janye wannan magana. Wallahi in ba haka ba za shiga bokaye sai na haukata ka. Ai ba hauka ake ba. Wati washa, ba munaki. Ai ba matsala tsakanin na da kai. To ke kuma ba? Ina dai ba da ni kike ba. Wati washa har yanzu ba ki bayar ba fa. Wallahi ba zan biya ba. Sana, ba mun gurin ka ko ka fita daga kungiyar nan. Ba zan iya zama ba. Kai mai gina Bosho sun ki bada kudin nan fa. Area boys na Lagos tambaya ka ji ɗaya bayan ɗaya na kashe sun fi 100. Ka ce kai ma jarumi ne. Ni fa kai yanzu so nake a ban takarda zan shiga Sambisa. To amma ka tsare jikinka ko? To kuma gida ka dubara? To bari in kira wani abokina turo ma kura ko zaki. Waye aike ka ne? Ba kya jin abin da yake gaya ne? Ba irin wannan. Ba irin wannan. Ya kuma ka gudu.